kiran mu bayan ka babu sarki. Dole ne mu koda ka shugaban ma'aika ya rasulu sananta kai ka daidai kiran mu bayan ka babu sarki. Ilahi ya Allah wahidul kahar kai ne, lam yalid ilahi sarki kai kadai ne, dan haka ambatanka wannan tarraki ne, dan matsayin ma'aiki kure duk murane, yabarsa ne muka ɗauka bayan salalan Salatansa na matan shi ne aikin naka, adadin alƙur'ani